Ya jikin baban ne? Wallahi jikin baba yayi tsamari dan tun jiya ma wallahi ya asibiti. To wai ya karan jiya fa jini na aka yi ba. Leda binawa ba a ƙara mai. Har yanzu kuma jikin nasa dai. Yanzu ma to guda maka kodojin shi guda biyu duk sun lallace. Ya mutu ne? Bai mutu ba wani irin ya mutu kuma wallahi ka san Eh. ba ni da ba kai kadai ne da kake soyayya da kai kawai kai za. Wannan gaskiya ne. Ai ni da ke ba mai raba mu sai Allah. To kawai kai za mu tuba a cikin odojin ka a samu. Let's go. Ban ji mai kika ce ba. Sai a cikin odojin ka a samu. Ko ni a farka Koda wai ni ban fahimci me yake nufi ba. A cire odojin ka shi a sa masa. A farka a cire wai in bada koda ta a sawa mahaifinki. Ni wai wallahi ko kiwon dabbobi nake ba zan yadda a farɗan dabba a cire koda a sawa wani ba. Akwai yan mata fa da yawa dama kwana biyu na fuskance ki gaba ɗaya wani caccanja min kiki fa. Wallahi ba na gane kanki. Oh my god. Kawai shine. Baban na da za a sa oda shine ba ka iya ba. Yo babana ne shi? Let's go. Koda ta. To ni in rayu da wace koda? Wannan dai ba za ka ba da oda ba sai dai ka rabu. Rabu da ke? Ni kwaran mu rabin shi yafi komai sauki. Ka ji ƙato. Kuma tafiya ta. Wallahi na tafi. Koda fa ni a farka. Kai! What? Yeah!